Sunana Dahir Abdulrahim. Ni ne shugaban gidauniya ta Dahir Charity Foundation. Kuma ni ne darakta kuma shugaban gidauniya ta Dahir Foundation. Muna da manufofi masu yawa na gurin samar da wannan gidauniya. Mun samar da wannan gidauniya ne ba komai ba sai domin cewa mu ga mun ba da gudunmawa a al'umman ƙasa 'yan Najeriya kuma marasa ƙarfi da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya. Gaskiya mun gabatar da ayyuka project da yawa a Najeriya. Domin a yanzu gaskiya muna da shirye-shirye da suke gabanmu na gurin yadda za mu ga mun faɗaɗa wannan ayyuka da muka ɗauko na wannan gidauniya. Mun yi ayyuka a jihohin Najeriya da yawa. Mun yi a irin su Abuja, mun yi a Kano, mun yi a Zaria, muna ƙoƙarin yanzu haka ma za mu yi ne a jihar Katsina. Daga jihar Katsina kuma za mu zo mu yi aiki a nan jihar Kaduna. Daga nan jihar Kaduna kuma za mu wuce insha Allah jihar Minna. Daga Minna kuma insha Allah za mu wuce jihar Nasarawa. Dukkan da muke gabatarwa gaskiya kusan akwai wanda muka fi bashi muhimmanci kamar haka ilimi. Wato muna ba da gudunmawa wajen bayar da material educations, wato kayayyakin karatu na ɗalibai, wanda mun ba da wannan tallafi gurare daban-daban a wannan shekara ta 2024 kenan. Da a yanzu mun ɗauko aiki gadan-gadan wanda cewa muna so abin ma ya shiga jihohi daban-daban da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya. Duk da yanzu mun shiga jihohi da dama, akwai kuma jihohin da yanzu muna kan shigan su ne yanzu haka. Muna nasarori da yawa sosai. Muna nasarori da yawa. Duk da a baya, shekarun baya, duk wanda bai biya zai ga cewa wannan gidauniyar da ba wai an santa bane a baya, amma ta gabatar da ayyuka da yawa. Yanzu ne dai gaskiya da Allah ya taimaka. Dama da abin da aka fara shi daga ƙarami sai abin ya dinga girma. To gaskiya yanzu muna samun mabiya da dama wanda cewa suna support din wannan tafiyar tamu. Babban manufar mu ita ce cewa kusan tunaninmu ya za a yi mu ga mun ba wa ƙasar mu gudunmawa, mafarki gudunmawa sosai wurin cewa mu ma mu ga mun yi aiki kafaɗa da gwamnatin ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Wannan kusan shine kusan dalili ma gaskiya. Domin hakan ya sa cewa muka ga cewa ya kamata mu fito da salo na gabatar da ayyukanmu ya yaɗu a Najeriya. Ai nakan ce ba wai yanzu muka fara ayyuka ba. Duk mai bibiyan a kafar sada zumunta ko a yanar gizo zai tabbatar zai gane wa idonsa ayyukan da muke yi gaskiya. Abin da ya sa ma muka fi ƙarfafa harkar ilimi a ciki, domin muna ganin cewa this time is the lokaci ne wanda ya kamata ɗalibai su fi amfani da feature da idea. Duk da cewa kullum ƙoƙarin da wannan gidan suke yi tana ƙoƙarin ba wa matasa shawarwari da zaburar da su inda za su yi aiki da kansu. Domin especially a yanzu kusan ɗalibai suna karatu ne ba manufa kuma ba feature. Ƙarshe kuma mafarkin matasa 'yan Najeriya a yanzu sai ya fi tabbatuwa da gwamnatin Najeriya. To hakan ya janyo cewa kusan wato matasa da yawa suna zaune babu ayyukan yi da yawa. Ba su tunanin yadda za su samu a kansu mafita, su tunana kansu ɓangaren su kirkiro wani abu nasu na kansu. Hakan ya sa wannan gidauniya take kira ga matasa da su zo a haɗu a dawo aiki da technologies, a dawo aiki da feature, da idea kuma innovation. Mu a bincikenmu mu gani da jagoran wannan tafiyar muna ganin cewa lallai hasashenmu idan fasaha ta yawa ayyuka zai yawaita sauransu. Wannan ya sa cewa muke kira da matasa na Najeriya cewa